manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana so ka gane mace 'yar aljanna a duniya, 'yar aljanna a ina? A duniya. Manzon Allah ya ce ita ce matar da idan ta bata mijinta rai, ta ga yayi fushi, ran shi ya ɓaci, za ta zo ta tsugunna a gaban mijin, in ji annabi ba in ji mala adam ba, in ji annabi za ta zo gaban mijinta tsugunna, ta cire ɗan kwalinta, ta ɗauki hannun mijinta ɗaura a kanta, ta ce wallahi mai gida yau ba zan yi bacci ba idan baka yafe min ba. Idan mijin bata ga ya yafe mata ya yi murmushi ba, ba za ta ɗauke hannunsa a kan kanta ba, sai ya yafe za ta sauke. Manzon Allah ya ce wannan matar 'yar aljanna ce tun a duniya, idan mun ganta mata albishir da aljanna. Duk wanda sun za ta yi wani ta daga hannun gani, na ga ɗaya. Duk wanda sun za ta iya haka ta daga hannun gani. Wata ce wani yara ne. Kun ga wannan? Ya isa. Kun ga wannan? Gabar. Ya isa. Barin ba ku wani labari. Wannan hadisin na taɓa karanta shi a wajen wasu mata irin wannan taron. Ko da shike su sun fi ku da sun kai mata 1000 muka yi program da su. Da nake musu wannan bayani akan wannan hadisin, wata bayar Allah ban sun ya kai bakin ta ya kwace ba, ina karanta hadisin tace cabbi jam. Kenan ba za ta iya ba. Nace ta fito nace me yasa? Tace malam mazan yanzu ne sai su rena ka. Ita kuma haka ta fahimci rayuwa. Ba biyayya ga miji bane, biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kin ga mace ta shiga aljanna, ta sauke haƙƙin mijinta ne. Da haka a ƙa'idar musulunci za ki zo gaban miji yake bata masa rai, ki ɗaura hannunsa a kai, ki nemi ya yafe miki, ki zubar da hawaye.